ai salutu yu shehu barama bai kun shehu ai salutu yu shehu barama bai kun shehu ai salutu yu shehu barama bai kun shehu baikum shehu barhama mun gode gausi baikum shehu barhama mun gode gausi ila baikum shehu ya mai tarin suna as-samadi baikum shehu mai ji mai yau mai bana bara fadi baikum shehu ba mai sai ka so na kai adi banda bukata banda dadin madadi na so dai ban gausi ƙaranin kamunci nan gabani gangaren masanin ka da kai wakili sasa bai alayen satuni tun da gausi ne ya yi mun izini ban tsoron wani jinsi ya shehana Ahmad Tijjani ba mai gidan da bai gibri man ba sai ana babai sai mun tuba dole sai ka so sakon mai sa a cikin annasi ya madubin duba min kizina shehu barhama mai tarin masana ka gaji da kira zawa hidina ga wani sansa in ya zage ka yake samun sisi ba abin ayaba bayan kashe firgici kake gun mai yin kushe rai da maji sadin makanan nashe to ka isar mana ji da gani da faɗi ya rabbin nasi Abu Sibi da doka mun ganga in daga sauti in yabi jazuga shi kai mana wando har riga shehu kaifi an kai ne manufa barhama in yasi to ba a yi sai an saba mu tafi yau na shehu kadai ke yin sharafi mun riga kutukunyar kofi kan kusa ɗaya mun sha goma ashe ba ku da ko sisi shehu tanadi mai karya shirin makiya shehu bar amane babbar gayya ka fi karfin maye komayya in ka gaji da alam duka sun gajiya sun cewa a gausi gobarar ciki sana zuwar tauna su sun binne kai kattona shi yasa kai dai muka wa kauna wanda ya so shi ba zai taba kai ba a ya ayyuhan nasi yau ba abin da ya girmama sai baye an taro dutse ne rinjaye ko ina dai barhama ya cinye babu maza ba mata mun dace da kaunar yin yasi hayya kai aniya dai janye jiki ya za a yi zirgi ya bi yan zaki shi jure aiki kuwa sai jaki ba ruwanmu da ku yan tora ahirin sai kairin nasi shehu ne sirrin da ya bayyana du mai azal kuma shine mai abadu wanda an kada shi da kai da du shehu hankali baya taba shafa kama o'o in yasi
ke ta faɗa wanda ma baya yi ya ci gada sansanin da fa'i jalabin mu gada in ka so shi ka bi shi ka tabbata babu kai bayin hubsi kai ce fanan jiya ban ga tumatur ba gaskiya ba mai adalci ba shehu mu gisa a nisa gaban na gaba kai tattabara tara kwai tara da tara baya mai raba lasisi iya sha ziga da yabo sha kodawa an ta kullu wal kullum ma'awa mu cikin ka muke shassanawa ba mu tigarawa sai an ce ga mu cikin ka abin nasi banga cike gaba baya rufe inda duk kake dole a gan mu tafe damuwar ma yau ka shashafe ba abin da muke iya furtawa sai kai yin yasi dan uwa ka bi shehu ka fidda zaki lafiya aka san da uwa ta jiki shi ya sama mota ya mataki safe boko ko zaki karge soyayyar gausi kai duniya aikin gausi muka zo lahira aikin gausi muka zo yanzu na san ko na ke ta zo shehu ne a ciki duk inda ka je a yaku an nasi jarabar mu da kai gausi aka yi mun sha cikin karin man kas muka yi shi ya samu kasan kai ke wahayi ba mu san makiyin ka cikin komai mun rantse gausi ya mai shayar da alam daga tafi asali kace gausi in ka zo a tafi kai fadi kuma gausi kai zurfi in sallama maka bara mashi yafi ga muka kai gausi na ga waɗansu suna neman rama sun bai kura kuma ajiyar nama sun ki cin biri sun ci dilanan ma sun je noma amma ba garma da kitabun rasi kai gashi ana yi ga wasu ba sa yi ganin hadari ya sa kashi suka yi dangaza ingiza mai kantu aka yi kai an gudu an kyale su da kin gausi da masoyin yin yasi kai gaja ya ɗauko ja ya ajiye bara make tasirifin kifaye wanda ya saka kwatilas ya yi maye in ko bai koma can baya ba shi da lasisi kai laluba bai sa ganewa kai ka bishe wa ka zan mai dukawa shi ne zai ma yadda da karawa sannan komai shi ke tsarawa bayan yin yasi wai daɗi kasa su sarkunne dan da bai da uwa kaji shege ne yaushe ka risku bana iba ka'un ne har da ka gane gausi ya yake ne shehu ko abul abbas shehu kai mana tushen wakar ka dan gibiri mata damun da bayinka domin dan usmana ɗaya mana ka dan mutunin mai kusar zakir shewa ti kuka min lasi
kumshin baramu mun gode gausi. Dan sarkin farko sarkin karshe Bai kumshin, sasanu su murabus kai da shi bai kumshin, dan aliyin sisa ko yaushe to dan isar dattijo aliyu kashe wa masoyanka nafsi bai kumshin baramu mun gode gausi. shehu na yi kira domin mushiri Bai kumshin, shehu domin sarhamu mu ci gari bai kumshin, baya domin babala min haƙuri duka ta dawo masoya ko na gari har ƙauye yin yasi bai kumshin baramu mun gode gausi. shehu musa kallama na nan Bai kumshin, shehu dayar katuru na nan bai kumshin, shehu mai batsari yana nan shehu abin birnin kudu soyayya ai ta daɗi gausi bai kumshin baramu mun gode gausi. ni na tsaya daga kan kai mani na Bai kumshin, ban shehi kai ɗaya ne jagora na bai kumshin, dan ballo da amana ko aina mai yabo Ahmad dan Abdullah masoyin yasi